kaga wallahi sallahi ranar nan ta yi yawa. Barka dai. Wani ɗan Daudu. Kaga Asharaf ba na so. Billahi da za mu tsinki ko kuma burin uba da kai. Ta za ka rika ce min ɗan Daudu. Kaga zani a jikina. To ainihin ka ne ɗan Daudun ne, zuzubin ɗan Daudun. To in ma zubin Daudun ne kai ba a tambace jikinka? A in ji a gaya ma a tamfa. Gaskiya ba na so. Ni ka shiga in hubba na ciki ka kira min ita. To ɗan Daudu, ce ɗan Daudu na kiranta ko? Ubanka ne. Shikenan da an ga mutum yana yan karkada ta yi doya da kwai. Dan ka zauna a Legas sai a rika ce ma ɗan Daudu. Ni gaskiya ba zan laminta ba. Hubba Mamuda. Asai. Ya kokari. Ya ƙwallon. Sannan ki da fitowa. Ai na jima anan ina ta shan rana. Allah sai ke. Kai ba na ce ka daina yin magana irin haka ba? To kamar ya daina magana irin haka. Magana ba haka ta tsago ba. To ka dai dinga gyarawa. Ka ji. A, Ko za ka banto kake in ce ba na son ka? Na ma san kina so na tunda matan dai da yawa ai na ce na zabe ki ko? Masoyi ya mutum a baya. A baya sallah A baya. da muka yi magana. To ni fa kin ga Hauwa gaskiya in ni ma na samu wannan a baya sawa zan yi. Gaskiya saboda shadda yanzu ta yi tsada. Idan ba gezina ka sa ba sai ka sa kai wanki da ta kode. A bayan za ka saka? Sai ma kuwa. A barka da zuwa. Ina gajiya. Kai. Ke, da wani. Au ina kwana rana ce ta fito. Ina kwana. Kai. Ba kai bane mai garin nan? Ke don ke in ban da ke gida kuma ne, ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai wannan? La. Na shiga uku. Hubba. Au uba mana kusa yin hakuri. Ke kin san waye shi? To wannan da ke gani tsohon mai gari ne a ma'aikatan mu aka kore shi. Ka ji tonan silili. Kin san me yayi? A'a. Wai ya wannan dan iskan ya shiga wanka. Wai yana shiga wanka kawai sai muka ga ya fito da gudu. Maciji, muka ce lafiya aje a kashe shi. Wai a to bar shi kawai na buga mai soso. La ilaha. Ga kila ma ya mutu yanzu haka. What?